أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم bayakan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa nan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz da kina gurgumari a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Juma'a 30 ga watan Jumada ula shekara ta 1447 wanda ya zo daidai da 21 shi ma ga watan 11 miladiya ta 2025. Majalisinmu na karatun littafin Al-Adabul Mufrad na Imam Bukhari zamu tashi babi na 290 insha Allah. Babu du'a bil mauti, babun ya matsayin mutum ya addu'a Allah ya dauki rayuwarsa. Shin yana halatta idan wani annoba ya afka mutum ko wata musiba ta afka mutum ko ya samu kai cikin wani kunci ko jinya, shin yana halatta mutum ya roki Allah madaukin sarki ya dauki rayuwarsa ko bai halatta? Idan yana halatta a ina ne yake halatta, idan bai halatta kuma ina ne bai halatta? Hadisi na 687 حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن إسماعيل قال حدثني قيس قال أتيت خبابا قيس yake cewa nazo wajen sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Khabbab ibn al-Arat, da galibi mun san Khabbab ibn Arat sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne wanda Allah ya jarrabe shi da jinya kwarai da gaske. Yayi jinya matuƙa wa gadiktawa sab'an. Saboda jinya da ya dinga yi, malamai suka ce wani ciwon ciki ne ya dame shi. Ciwon ciki in ya tashi yana matukar wahalar da shi. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya gaya mana cewa Allah madaukin sarki ya sanya magungunan ku ne cikin abu guda uku. Na farko manzo Allah ya ce al-asal, zuma. Da Allah sarki ke cewa yakhruju min buduniha sharabun mukhtalifun alwanu fihi shifaa'un lin-nas. Allah sarki yake cewa wa rabbuka lin-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shay'in ma ya'rushun thumma kuli min kulli thamarat fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min buduniha sharabun mukhtalifun alwanu fi shifaa'un linnas. Allah sarki yace hakika mun yi wahayi zuwa ga kudan zuma cewa ki ci duk 'ya'yan itatuwa da kike so. Kowanne dan ice zuma na ci. Babu dan ice da Allah ya katange zuma ya ce wannan ba za ki ci ba, babu. Tana cin kowanne dan ice, kowanne fulawa tana ci, kowanne tsiro tana ci, kowanne fure tana ci. Ita in dai abu dai ice ne to tana ci. Da Allah ya ce kuli min kulli thamarat, duk wannan yace Allah ya ce ki ci. Sannan muna da zuma, malamai suka ce guda biyu. Akwai zumar da ke rayuwa a cikin dutse, akwai zumar da ke rayuwa a inda akwai tsirrai. Shi yasa Allah ya ce fasluki subula rabbiki dhulula. Allah ya ce ki bi dukkan hanyoyi da Ubangiji ya horar miki a kaskance. Da haka ke yanzu kina da dama ki shiga duk wani kogon bishiya ne, kogon dutse ne, kogon shuri ne, ko ina tana dama ta shiga. Da haka akwai zumar da ke rayuwa inda duwatsu ne, akwai zumar da ke rayuwa inda itace ne. Shi yasa suka tashi samar da zuman ma sai ga akwai da take samarwa fara, akwai da ke samarwa baka. Ya danganta daga inda ta rayu ne da kuma me ta ci. Da haka sai Allah ya ce a cikin cikinta ya kuruju min buduniha sharab. Allah ya ce cikin cikinta akwai wani abu da ke fitowa abin sha muktalifun alwanu. Allah ya ce kalansa ya bambanta, akwai farar saka, akwai bakar saka, akwai mix. Za ga zuma ɗaya ta samar da fara da bakar saka. Sai Allah ya ce inna fi dhalika ayatin. Allah ya ce wannan alama ce da ke tabbatar da akwai Allah
amma ba masu ganewa sai masu hankali. Malamai sun yi bincike game da ita, suka ce tana iya samar da wannan zumar da kake gani ta yi saƙarta da kanta, ta samar da wannan zumar da kake gani. Ana iya samun zuma ta zauna ba ta lalace ba, ana iya samun zuman da ke yin shekara 300 ba ta ɓaci ba, 300 years, ba misali ce sama da haka ma, shekara 300 zuma tana yi ba ta ɓaci ba. Kuma cikin kowane zuma da kake gani all compounds na sugar akwai monosaccharide, akwai polysaccharide, akwai disaccharide a ciki. Kuma wani yin abu na ubangiji shine ko da abin nan madace da ke sarrafa sigan jikin mutum ya daina aiki, kaga zai samu matsalar ciwon siga. Da ba wai shan siga bane ke jawo ciwon siga, madaciyar ka ne ke daina aiki sai ciwon siga ya same ka. Idan har kana samun farar saƙa wadda take ɗauke da monosaccharide a ciki, za ka yi amfani da shi, ka sha zaƙi, ka sha siga, ka sha shayinka da shi kai, ka sha komin ka siganka ba zai shutin ba. Wani ikon Allah. Kuma ya za samu ka gama wani ci gaba da ke sa a yi kiwonta. Tana samar da wannan wax, ana kiwonta sosai, ana siyo irin ta hybrid wadda ko za ka na ciyar da su suna maka zuma, sannan tana yin tsawon rai. Akwai wani bincike da wani bawan Allah ya akan kwari, ya ce ya samu ɗan zuma da aka haifa yana iya yin doguwar rayuwa ya sama da shekara 200 mutu ba, 100 years ma gambo. Wannan kwanan da gani yana shiga 100 mutu ba. Amma kuma normal ƙuda namu wannan da muke da shi, highest lifespan ɗin shi ya gama ƙurewa, masana suka ce bai wuce kwana 7 yake mutuwa. Ina? Me? Kwana 7? 7 days ne highest yake mutuwa. Duk inda ƙudajen da muke samu ba su mutu, ai da mun shiga uku ai. Da ba za ka sha mangwara ba. Zuma sosai ma kuwa baya ɓaci shi. Sosai zuma baya ɓaci sosai. To shi yasa shi ciwon ciki, to manzo Allah ya ce Allah ya sanya warakar ku a cikin zuma, sai kuma habbatu sauda shifa'un min kulli da. Manzo Allah ya ce maganin kowace cuta. Manzo Allah ya ce idan ya gagara sai alkai shine sakiya. Mutanen ƙauye ana musu, amma yanzu Allah ya sa an waye ba a fiye yi ba gaskiya. Manzo Allah ya ce amma ni ba na son wannan lalas, in ji manzo Allah, ba na son sakiyar. Za a samu karfe ne a lankwasa bakin shi, wani ko bakin shi a miƙe, a sa shi a wuta sai ya yi jajawur, wallahi a kwantar da kai amma zane a ciki. Akwai wani zanen mutumin da ka gani a cikin cikinsa in ya gane wani zamanin da wasu wannan bayi da imani tun a zamanin daɗin ma. Wallahi bayi da tausayi. Za a gaya masa wani abu cross layi ya babbata masa ciki ta ko'ina. Duk a lokacin daɗin ana yin magani. Kuma Fadlullahi Jilani yake cewa shi alkai din ma fa idan za a yi ba kawai kowane mutum bane fa bai da lafiya, kai baka lafiya sai ka ce matarka sa wannan karfa wasu ki dana min a bayana, za ta kashe ka wallahi. Ba ko ina ake sa ba, kuma sannan sai wanda ya kware, sai an san ina yake ciwon, kuma ina ne hanyar jinin da ake ganin ya kamata a datse sai a bi. Wani za ga bayan mutum ne yake ciwo amma a cinye za a masa, wani za ga kai ne yake ciwo amma a baya za a masa. Kuma malamai suna cewa akwai inda ba a yi a kai. An maka kai mako? Zamanin gawan a ciwon ciki ne? O ciwon ciki ko? Yawwa, amma ya warke a yi. Yawwa, ba a yi a kai kan mutum, ba a yi kwata-kwata don yana kashe, yana kisa. Kaga jijiyoyi ne ba ji a kai. Ba a yin sakiya a kai suka ce. Sannan ba a yin sakiya, malamai suka ce a tsakiyar gadon baya, spinal cord, kan tsakiyar layin gadon bayan kan nan ba a yi. Inda matattaran jijiya ne a jikin ɗan adam, jijiyoyi da yawa sun zo sun haɗa kansu a wajen, ba a yi. Kaga kamar mara, matattaran jijiya ne. Duk inda ka kula kawai, in short, duk inda kake ganin Garti Muhammad sai take cewa duk daga Allah ya sanya gashi da yawa a jikin ɗan adam, jijiyoyi ne a wajen, Allah ne san adadin su. Yasa ga mara ka akwai gashi da yawa, jijiyoyi ne da yawa a wajen. Hammata ka ga jijiyoyi da yawa sun haɗa a wajen.
kanka jijiyoyi sun hada a wajen, kirjinka akwai jijiyoyin da suke switching sai ga akwai gashi. Allah ya sa mun gane duk inda akwai jijiyoyi ba a yi, saboda wata jijiyar idan ta balle akwai ba da ta yi aiki a jikinka. In aka sa wata jijiyar wuta sai ta tsinke to wallahi akwai gaba da ta yi aiki a jikinka, ko ka daina ji ko ka daina gani ko ka fara gani dushi wani abu dai zai faru haka. Shi yasa ba kowa bane sai wanda ya ilimin abin. Har wannan abin da yanzu aka dauke shi sana'a, kowa ma yana zuwa yayi kaho din nan, wallahi alazim sai ka iya hijama. Imam al-Manawi yace ba kowa bane fa yake yin hijama. Idan mutum ya je hijama mutum ya mutu, a ka'idar musulunci kashe shi za a yi, bai iya ba. Shi yasa manzo Allah yake cewa duk wanda ya je aikin likitanci walaysa halal lidalik, ba a san shi ya kware akai ba, ya mutu ya kashe mutum, annabi ce a kashe shi. Idan ya bata gaba a bata masa gaba. To kaga shi Khabbab din Allah ya jarrabe shi da ciwon ciki masha Allah sosai fa, da aka an marsa kiyan bata yi ba. An masa, wasu malamai suka ce a masa daban-daban, an masa guda 7 duk ciki shi ma da wasu ma an bata da wannan wutar. An ja layi gabar da yamma, an yi kudu da arewa, an yi sama da ƙasa, an yi bisection, an yi ta ina kai. Wa qala laula anna rasulullahi nahana an nad'u bil maut la da'utu. Da suka zo duba shi sai ce wallahi ba dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu yi addu'a Allah ya kashe mu ba, yace wannan ciwon cikin da nake fama da shi da kuma irin wannan wahalar da nake sha da irin wannan sakiya da ake min, yau an yi bata warke ba a ƙara wata akanta, an yi wata bata warke ba a ƙara wata akanta, yace wallahi da na addu'a Allah ya dauki rayuwata an mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ka gaya mun wani ne sauki? Man Bukar, cikin na ciwo, an yi wuta akan ciwon, akan cikin bai daina ba, ana ƙara wuta akan wuta, ga ciki yana ciwo. Ba mutum sai ya ji gwanda ma ya mutu ba kawai ya huta ba? Shi magana akan mutum ya nemi mutuwa, malamai suka ce akwai halin da annabi ya hana, akwai halin da annabi ba da dama. Idan mutuwa ta riga ta sauko maka, kaga mutuwar za ka yi, wannan duk wasu farillanta da sunnoninta da mustahabbanta duk sun cika, kawai kaga mutuwa za ka yi. Idan ka so haɗuwa da Allah a nan, to Allah ma zai so haɗuwa da kai. Aisha ta ce ya ma'aikin Allah, babu wanda ya kisa mutuwa a cikinmu. Da annabi ya karanta mata man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu, man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ahu. Da annabi ya faɗa haka yace duk wanda ke son haɗuwa da Allah, Allah na son haɗuwa da shi. Duk wanda baya son haɗuwa da Allah, Allah bai son haɗuwa da shi. Sai ya ce to ai ya ma'aikin Allah ba wanda yake son mutuwa a cikin mu, kuma shi da haɗuwa da Allah shi ne sai ka mutu. Duk wanda ya ce ka ga Allah a duniya shi ne ba inda ga Allah a duniya nan Musa ya ga ba. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai Aisha ma'aikin Allah to ai ko mu baya son mutuwa, kuma ka ce duk wanda bai son haduwa da Allah bai san, manzo Allah ce a'a wannan kafin mutuwa ta sauko ne. In mutuwa ta sauko kaga irin tanadin da Allah ya maka gidan aljannan ka, irin yadda ka samu rahamar Allah, mala'iku suna ma murmushi, suna kokarin karban ka, ana ma maraba, sai ka so haduwa da Allah anan. Aisha take to manzon Allah ya ce Allah ma yana son haduwa da kai. Idan kaga azabar Allah da irin tanadin Allah maka munana, sai ka ki haduwa da Allah dan saboda ka sa donka da shi babu kyau, Allah ma zai ki haduwa da kai. Da haka lokacin da mutuwa ta sauko, wannan babu laifi dan ka ne mutuwa dan dama lokacin ta yayi. Ko kuma malamai suka ce lokacin da fitina za ta baran maka da addinin ka, kamar da ya faru da Bukhari, mun faɗa ma satin da ya wuce, da ya ga mutuwa ta riske shi ana so a baran masa addinin sa, sai ne mutuwa kuma a daren Allah dauki rayuwarsa. Shi wannan Bukhari din, idan kaga cewa fa wannan musibar da ka faɗa za ta yi raba ka da addinin ka, wani ya zo yana so ya raba ka da addinin ka, yana so ya maida ka kafiri, kaga ba ka da option in ka rayu sai ka zama kafiri, to ka nemi Allah dauki rayuwarka, shi kuma kwanciyar hankali. Amma dan wai wani abu na duniya, talauci ya dame ka, ko jinya ta yi maka tsanani, ko kuma musibu sun afko maka, baka fita a wata ta faɗo, kana ƙoƙarin gama wata ma ta ƙara shigowa, kana ƙoƙarin fita a wata ma tana jiran ka, sai ka nemi ka mutu. Annabi ya ce kada ɗayan ku wani lidurrin nazara bihi, manzo Allah ya ce da wani abu na amuginya da afka masa,
kada ka nemi mutuwa saboda Allah da ya jarrabe ka yana kallon ka. Kuma malamai suna cewa wata sunnar Allah shine Allah baya barin bawa cikin matsala kullum. Kamar da kasan ubangiji bai bawa ta goma shi kullum, haka Allah ya tsara. Yau a ji daɗi, gobe a ji rashin daɗi. Yau a sha zuma, gobe a sha maɗaci. Yau a yi farin ciki, gobe a yi baƙin ciki. Rayuwa haka take, dama ba gidan daɗi ba ne. Yasa Allah ya ce laqad khalaqal insana fi kabad. Dan adam mun halice cikin wahala. In kana tunanin ka zo duniya ka ji daɗi, you are wasting your time. Wallahi ba wajen jin daɗi bane. Kololuwa ka ce idan nayi kuɗi, iya adadin kuɗin ka iya wahalar ka. Kuma iya yawan talaucin ka iya wahalar ka. Haka abin yake tafiya. Iya talaucin ka iya wahalar ka, iya yawan kuɗin ka iya wahalar ka. Wanda yake samun rayuwa tsaka-tsaki shine mutumin da babu yabuwa fallasa, ya fi ƙarfin buƙatunsa, ya fi ƙarfin matsalolinsa. Wannan inda ya samu wadatar zuciya ya fi kowa kwanciyar hankali. Mai rufin asiri, amma fa shi ɗin ma ya zana da wadatar zuciya. Kafaf, shi yasa manzo Allah ya ce ya Allah ka sanya abincin gidan iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamanto abinci. In an nemi tuwo a ci, in bukata zo a yi, amma ba ta rubuta ballanta na lissafi yawa kuma ba zama babu ballanta na nema a rasa. Mutumin da ya zama ya fi ƙarfin cinsa da shansa da suturarsa, makarantar yaransa, jinyar iyalinsa, bukatun shi yau da gobe, iyayensa da ɗauyen uwan shi zai dan tallafa musu ɗaya biyu, ko da bai tara wani ya samu da zuciya wallahi ya gode wa Allah, rayuwa ta yi kyau. Amma abincin iyalanka ya fi ƙarfinka, kai ma nakan ya fi ƙarfinka, iyayenka tuwonsu ya fi ƙarfinka, karatun yayanka ya fi ƙarfinka, matsala ta same ka a rayuwa. Wannan shine abin da ake gudu. To shi yasa manzo Allah ya hana kada ka nemi mutuwa wai dan wani abu ya afka maka, dan no condition is permanent. Allah bai tsara wai mutum ya rayu cikin yanayi ɗaya kullum ba ka da shi, Allah bai tsara haka ba. Kullum kana da shi, Allah bai tsara haka ba. Kuma babu na 291 babu da awatin nabi, babun da zai ƙara kantar da mu addu'o'in manzon Allah. babu 291 حديث 688 حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الملك بن الصباح قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق عن ابن أبي موسى عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يبي هذا الدعاء. Musa al-Ash'ari yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin wannan addu'ar. Akwai riwaya da suke suna bi Dawud ibn Majah ta nuna cewa Annabi yana yi ne ko dai idan ya gama tahiyya kafin yayi sallama ko kuma bayan yayi sallama. Ana Annabi ke yin wannan addu'ar. Annabi zai ce rabbi ghfir li khati'ati, manzo Allah ya ce ya Allah ka gafarta mun kurakuraina. Annabi wani laifi yayi da har zai ce Allah ya gafarta masa kurakuransa bayan an yafe masa, sai malamai suka ce yana yi ne tawadu'an dan tawali'u, ko kuma Annabi na yi dan ya koyar da mu masu laifin. Kullum muna cikin laifi yayi. Ya Allah ka gafarta mun kurakuraina wa jahali, Allah ka gafarta min abin da na maka na laifi ban san nayi maka ba. Bawa yakan Allah laifi bai san yawa Allah ma laifin ba. Zai yi abu yana ganin daidai ne, alhali kuma ashe ya wa Allah laifi. Yana yi faruwa ai. Kai da ka san Adam kuna rayuwa da shi, kana ganin ka masa gwaninta alhali kai laifi ka masa. Haka Ubangiji zai yi kai wani abu kai tsammanin laifi bane amma laifi ne. Ka jahilci zaman abin laifi kuma sai ya zama laifi. An gane? Mun ba da misali muka ce ga Annabi Nuhu ma alayhi salatu wassalam da ya roki Allah madaki sai ke cewa rabbi innabni min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Sai Allah ya ce ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih fala tasalni ma laysa laka bihi ilm inni yajuka an takuna min aljahilina. To shine kan anan wa jahili. Allah ya ce yana maka jan kunne kada ka dinga roƙona kan abin da baka sanya yake ba. Kai kana tsammanin yaron kwarai ne, alhali ba yaron kwarai bane. Kaga ya roki Allah da tsammanin sa abin da ya roƙon daidai ne, ashe yayi kuskure. To shi manzo Allah ya ce Allah ka gafarta idan roƙe ka abin da nayi ban sani ba. Ka gafarta min abin da nayi na kuskure ban sani ba. Wa israfi fi amri kullihi, ya Allah ka gafarta min wuce gona daga cikin al'amuran da nayi gaba ɗaya ya Allah, ko dai wajen in yi maka ibada ya Allah sai in wuce gona da iri, ko kuma garin Allah in kiyaye dokar ka kuma sai in wuce gona da iri. Shi yasa malamai suka ce a abu guda biyu na da mina yin laifi. Garin yin daidai kana yi wuce gona da iri,
garin kuma wani ya kauce wa laifi kuma sai ya zama ya laifi, yana faruwa. Shi yasa ake so kullun ka zama kazalika ja'alnakum ummatan wasata. Komai ana so ka dauke shi da sauki. Wani zaka ga akwai abin da zai yi na kokarin yi Allah da'a sai ya zama yayi laifi, tunanin shi daidai yake amma alhali ya ku. Na ba ku labarin matar da aka bata nafila raka'a 100 ba ko nafila raka'a 100 kullun da daddare za ta yi, daga isha ta fara sai kafin a kira salatu ta gama raka'a 100. wannan ba ya zama israf ba? Kaga garin da'a ta kuskure. Kun bimce ni kuwa? Amr ibn al-As shi ma ya dauke azumi kullun yana yi, garin da'a sai manzo Allah ya ce a wannan din babu shi a addini, kuskure ne, dina babu highest azumi sai dai kai annabi da azumin annabi Dawud, yau kai gobe ka huta, jibi kai gata ka huta. Garin da'a ya zama me? Ya zama laifi. Kun fahimci karatun yanzu? Yana yiwa kuma wani garin ya kauce wa sabo, in ya tsananta kuma sai kuma ya laifi. Wani zaka samu a babin taka tsantsaninsa da wara'unsa da tsantseninsa sai ga har ya je ne abin da shari'a ta hana shi. Yanzu misali kanka samu mutum mai tsantseni, irin mai wara'u din nan, tsantseni matuƙa masha Allah, mai wara'u. Saboda wai sai ga ya samu ya je yana cin abincin kan bola, kashi an zubar a waya dauka yana ci, ba zai yi wanka ba, shi gudun duniya wai. Ba zai yi wanka ba, ba zai ci abinci mai daɗi ba, zai kwani na sallah, ya wuni na azumi. Dan girman Allah yanzu wannan garin kaucewa ba daidai ba, fada ba daidai ba. Juraiju wannan da manzo Allah ya ba mu labarin hadisin da kishin sai hain, kaga saboda garin an lalace sai ya koma jeji, garin ya fifita nafilar sai zai sabo. Mamashi tawo tana kiran shi ya Juraij, sai ya ce ya rabbi ummi wa salati, ya ce ya Allah ga gyati mata na kira na kuma gashi Allah ina sallah. Sai ya ji a ran cewa ya nutsu ya ci gaba da sallarsa. Ba shi ta ƙara zuwa, ya ce ya Juraiju, nan ma yana sallah, ya ce ya rabbi ummi wa salati, Allah ga gyati mata tana kira Allah kuma gashi ina sallah. Sai ya ji a ran cewa ya ci gaba da sallah ya bar gyati masa. Ta sake zuwa rana uku, still irin wannan abin ya ƙara faruwa. Ta ce ya Allah yana roƙonka kada ka kashe wannan din nawa har sai ka jami shi sharrin karuwai. Ya Allah kada ka bar shi ya mutu sai ka jami shi da sharrin karuwai. Mun san sharrin karuwa? Kilaki? Ya hayyu ya qayyum, Allah ka tsare mu. Ba karuwa ba. Mace ma haka idan ta jefa ka cikin masifa wallahi sai ta jefa ka. Sai ta jefa ka. Mace ma za ta iya rike ka. Kun shawo kwana ta rike ka. Ta ce kai da za ta rinka ita ce zan tara wa mutane ce ka mun fade. Shi ya sauki. Wani yarinya ta shigo mishi har gida ta ce za ta ce mata shi ba zai yana tsoron Allah. Ta kwada masa ya shigo da gida zai mata fade. Kuma to waye kawo ta gidan? Ba haka bane shi gurin dai. Ba haka bane. Ka gani yanzu kaga tunda an zo an same sa daga shi sai ita kuma a inda shi yake gidansa. Ai za a yi tunanin ka motan yi ko? Haka wata mata cikume ka ta fara kokowa da kai ta maka ihu. To shi yasa manzo Allah ya ce wannan addu'a sai ta kama shi. An samu wata karuwa cikin Banu Isra'il. An yi ta je yi zina da ita ya kautar da kai. Ta zo bai ma san tana yi ba. Ita fi kowa kyau. Mutanen gari suka hada baki suka yi meeting suka ce waye zamu samu ya bata Juriji suna. Ta ce ni diggar na fi kowa kyau a bani kwangilar. Aka bata Juriji ikurata. Ta ce ita abun kunya ne a ce yau wai wani ɗa namiji ta neme lata ita wallahi ya gagara yi, wallahi babu shi a duniya. Da ta dawo da ce bata ci wannan kwangilar ba, sai ta samu wani mai kiwon tumaki da awaki a ƙasan dutsen da Jureju yake kai. Shi kuma dama ba mutumin kirki bane. Ta neme fasikanci shi kuma yayi kuma ta samu ciki. Dole su fada ce sarki aiki ya kare, Jureju ya mun ciki. Aka kyale mata ana tare nan ciki har da fada sarki baki kula ita. Saboda ana so a bata mai suna shi ne kowa imani. Sai da ta aifu aka je aka kamo Jureju aka fara dukan shi aka rusa masa ƴan bukkarsa. Sai ya ce Allah yana roƙon su alfarma su bashi dama yana fila raka'a biyu. Kace an baka dama. Yana fila raka'a biyu zo sami yaron ya bigi yaron a ciki aka yace kai man abuka. Kai yaro ai babanka. Sai ce rayal ganam. Yace akwai mutum mai kiwon tumaki kashin
abin da shine babana. Mutane suka ji kunya suka fara ya haƙuri da Allah, wallahi ba mu sani bane. Kaga yanzu addu'an mamar Allah ya jarabe shi ko bai jarabe shi ba, ya ga sharrin karuwa. Ana ma gama kesin ya ce ku kwantar da hankalinku ba laifinta bane ita ma, asabatni da wata ummi, addu'an mamata ne ya kama ni. Yasa al-Qurtubi yayi cewa law kana jurayjun aliman, da a ce jurayju mare da ya san cewa amsa kiran mahaifiya ya fi sallar nafila daraja. Kana nafila mamarka ta kira ka amsa kiran mamarka ya fi zama wajibi akan sallar nafilarka. An gani duk da matsala ce dai khilafiya. Na'am? Irahib ne. To shine yake cewa wa ma anta alamu bihi minni, mazala yace ya Allah ka gafarta min ma duk laifukan da kai ka fi ni sani. Akwai laifin da muka Allah ba mu sani ba, Allah ya fi mu sani laifukan da muka masa. Allah duka gafarta min. Allahumma ighfir li khataaya kullahu, ya Allah ka gafarta min dukkan zinubaina. Dukka akwai wai zinubin da za a ci a karfin Allah ne? Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusina taqnatu min rahmatina yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Allah ya ce yana gafarta zunubi gaba daya. Wa amdi, Allah zunuban da ne da gangan Allah ya gafarta min. Annabi ya saba Allah da gangan, a'a mu yake koyarwa. Mu kan muna saba Allah da gangan da ganganci. Mutum ta Kano wallahi ya biya kudin sa ya tafi wajen sabon Allah. Fa sosai ya biya kudin shi ya je sabon Allah, ya biya kudin shi ya tafi Shagari Locust, ya biya kudin shi ya tafi kan tudu, ya biya kudin shi da kudin shi ba, ya daki drop na fe wallahi a kai shi yayi abin da zai yi kuma ya dawo. Wallahi wani kuma sata zai yi da kudin sata kuma ya je zina. Kai zulumatun ba'dha fawqa ba'd. Yayi sata kudin sata ya je yayi zina. Worse upon worse. To akwai wanda mutum zai da gangan. Wajari Allah gafarta min laifin da nayi a ban sani ba. Wa hazali ya Allah ka gafarta min laifin da nayi a wasa, ana kakaci, ana wasa, ana dariya, Allah ka gafarta min. Annabi na dan zuliyin sabban shi kadan haka, dan gwargwado. Misali wata rana wata tsohuwa tukub kawo da 'yan sandar ta haka tana dogarawa ta zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullahi wai tsohuwa ina ta shiga aljanna. Annabi ce la tsohuwa irin ki ba ta shiga aljanna ba. Ta juya tana kuka tace annabi ya ce tsohuwa ba za ta shiga aljanna ba. Hankalinta ya tashi. Sahabbai suka ce tsohuwa ba annabi na nufin ba, ke ai mu'mina ce da imaninki, sai dai ba za ki shiga a wannan tsufan naki ba. Annabi ya zo da yake tace oh to na gane sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana zo da sahabban shi ya dan yi wasa da su, a dan yi dariya da su, a dan dai irin lokaci bayan lokaci ba sosai ba. Annabi yakan dan yi kadan a irin nan yakan yi yiwuwa kai wani abu da ba haka Allah ya so ba. To manzo Allah ya ce Allah irin wannan ma in ya faru Allah ya gafarta min. Wa kullu zalika indi, manzo Allah ya ce kuma duka wannan Allah ana samu daga wajena. Ai annabi dan adam ne. Yanzu amma muka ce ba fa manzo Allah yana faɗa akan kanshi ba, a yana faɗa mu akan mu ne dan mu koya. Ka gaya min yanzu abu guda uku nan wane ba mu Allah laifi akai? Muna Allah laifi da gangan, muna Allah laifi ba mu sani ba, muna Allah laifi a wasa da wargi, dan zolaya da ake ana Allah laifi. Yanzu akwai da zaka san babban mutum ne, shekarar shi 60 da, amma akwai abokin shi ne ya da sun hade sun yi wasan zage-zage. Akwai wasan zage-zage, ashar manya-manya fa. Amma ba sa sai suka da irin wannan all friends din nan, tare aka yi a ci kwakwa, tare aka yi primary, tare aka yi irin wannan rayuwar. Zaka samu ce ya ban shage sai ga an kashe hannu. Daka ana iya samu irin wannan, kaga mutum a wani abu na wasa yayi wani abu da ba shari'a ba ta yadda ba. Akwai ba za ka samu mutum ya faɗi sunan da a musulunci an hana, bisa ismul fusuqu ba'da iman. Allah ya ce babu, ba a so kar ka yi. Akwai da ga mishi sunan tunda wani tun kuna yara ana ce mishi Ronaldo, tun ana yara ana wasan kwallo, Ronaldo ya ba kyau ai. Ko ga rashi da wani sunan fasikanci babu kyau, gashi amma wasa kuke shi ma zai ansa. To irin wannan duka yana faruwa, sai manzo Allah ya ce Allah irin wannan duka yafe mana. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu. Annabi sai ce ya Allah ka gafarta min zinubaina da na gabatar a rayuwata a baya. Ya Allah idan akwai zinuban da zan yi a gaba ma ya Allah ka gafarta min. Wa ma asrartu, Allah zunubin da na yi a boye
shi yasa ma manzo Allah ya fara kawo shi saboda galibi dan adam ya fi son yin zunubi a boye dan adam zai yi zunubi ya fi so kuya inda yanzu mutum ba ya cikakken fasiki ba ai zai yi wuya ko da dai zai zina da mace akan layina mutane suna wucewa ya zo ya zina anan ai zai dan yi wuya ko amma idan ya shiga daki ya kulle ya sa sakata fa kaga zai na ganin ai kamar ruwa ta sha wani ma sai ya ajiye dan mai gadi a waje ce ka kula mun in case na sa sakata amma dai in case ka kula mun duk yana ganin kamar ya gama buya ayya la takfa alaihi kafiya Allah ba abin da yake buyan masa shi yasa fa dai abin nan a Samarkandi yake cewa idan dan adam zai yi zina ko zai wani sabon Allah kuma sai ya buye dan kan mutane su ganshi amma kuma Allah yana kallon sa yace tunanin shi ya zama ya juya tsakanin dan adam da Allah wa ya kamata ka fi jin kunyar sa kun gane karatun kenan sai kuma ka zo gashi kana yi a gaban Allah Allah yana kallon ka kuma ka buyo bayin Allah wal iyazu billah kun gane karatun mallan ka gane me yake nufi ba gane me yake faɗa ba idan za ka yi zunubi sai ka buya a daki ba Allah yana kallon ka ba amma ka guje idanuwan waye kenan ka fi jin kunyan mutane akan kunyan Allah mana shine karatun ai baka jin kunyan Allah ma kana jin kunyan mutane ko mutanen bayin Allah ne shi yasa wani cikin magabata aka ce masa ka taɓa yin sabo ya ce matsala guda biyu ta hana ni ba zan iya saba Allah ba na kasa in ma ne tunanin zan gwada hin ga wallahi ba zan iya ba aka ce me yasa yace saboda in zan yi sabo sai dai in nemi da Allah baya kallo na kuma na duba na rasa wajen in nemi inda ina Allah ba zai ganni ba to na duba na rasa yace abu na biyu shine da yace ba zan iya ba yace ya zama ba a kasar Allah zan yi ba sama shi wacce ta murfi akwai inda ka isa ka je ka kana dan adam ka ce ba kasar Allah kake kai ba sama Allah ce maka rufi ba yace Allah ya shimfida min kasa ya gina min sama wal arda firashan was samaa binaa ya gina min sama ya shimfida min kasa kuma in zo in saba masa akai bayan sama shi ta min rufi yace wallahi sai dai in nemi wajen da ba kasarsa ba saman da ba sama shi bai in je in yi kuma in je inda ba zai ganni ba in dai ba zan cika wannan conditions guda biyun ba yace wallahi ba zan iya ba dan gida Allah bai sama kashi mafita ba da a ce yanzu zan iya daukan wannan sa shi a rayuwata Malam Usman zai iya Man Gambo zai iya Alebo zai iya Baba Salihu zai iya dukkan mu zamu iya wallahi ba za mu saba wa Allah ba amma sai dai ba za mu iya bane mun yadda mu guje wa kunyar mutane mu je mu shiga kunyar Allah mun yadda mu rufe alfarman mutane mu keta alfarmar Allah wani da kanshi yake cewa da kunyar duniya gwanda ta lahira mata ce na jita a Napep suna rikici da mijinta akan wani issue tace da in kunyata a duniya gwanin je lahira a gama kesin a can na kuma haka ne ba san lahiran bane kuma gaskiya ne wallahi wani kuma ko bai fada ba yanayin su zai nuna maka ai bai ji kunya a duniya gwanda je lahiran a gama shi yasa manzo Allah ya ce Allah abin da ne ya boye ka gafarta min abin ne a bayin Allah ka gafarta min antal muqaddimu Allah kai da ka rigayi kowa Allah yana gaba da kowa ba wanda ya rigayi Allah wa antal muakhiru Allah kuma kai za a kare duka a bari wa anta ala kulli shay'in qadir Allah ka ne mai iko bisa dukkan komai ya Allah ka gafarta mana laifukan mu mukan ma sai fili da na Allah ka ji kan mu ka gafarta mana hadisi 689 hadathana ibn al-musanna qala hadathana ubaydullah ibn abdul majid قال حدثنا إسرائيل قال حدثنا أبو إسحاق عن أبي بكر بن أبي موسى وأبي بردة أحسبه عن أبي موسى عن النبي أنه كان يدعو أبي موسى الأشعري yace manzo Allah ya kasance na yawan addu'a yace Allahumma ighfir li khati'ati wa jahli Allah ka gafarta min laifuka da na maka ababun kuskure da kuma wanda nayi ban sani ba ya Allah akwai wanda zan yi tsammanin ba laifi bane Allah ashe laifi ne Allah ka yafe min ka gafarta min wa israfi fi amri Allah kuma inda na wuce gona iri cikin lamurana garin in yi dai Allah na wuce gona iri Allah ka gafarta min kuma anta alamu bihi minni Allah zinubai da kai kafi ni sanin su Allah ka gafarta min Allahumma ighfir li hazli Allah ka gafarta min wargina wa jaddi Allah ka gafarta min abin da nayi ma da gangan da gaske da sanya nayi Allah ba kuskure bane wa khadai wa amdi Allah ka gafarta min laifin da nayi a kuskure da kuma laifin da nayi da gangan wa kullu zalika indi Allah duka wannan nasi laifina yana dauka ni nake ya Allah
me yake so da mu Allah ya sani a wajenka ka yadda cewa kai bawa ne, Allahn ka wa laifi, Allah ya isa da kai. Manzo Allah a ruwaya da ke Bukhari yace idan bawa yau Allah laifi sai tuba yace Allah ba wanda yake gafarta min sai kai. Allah zai tattara mala'ikunsa ya ce ku ga bawa na wani ya mun laifi, ya san ni yawa laifi, kuma ya yadda ya mun laifi, kuma ya san bayi da ubangijin da zai kira yafe mishi sai ni, gashi can kun ga yana roƙon yafe masa, kuma laifi ga mun. Allah sai ce mala'iku ku shaida na yafe masa, na yafe mai. Manzo Allah ya sake cewa wannan bawan zai sake yin wani laifin ko wannan laifin da ya still sai ƙara cewa ya Allah tsautsayi ya sa sharrin shedan ya ja na ƙara kuskure na ƙara maka sabo ya Allah. Ya ce mala'iku ku zo, kun ga dai wannan bawan nan dai ya mun laifi, kuma ya yadda ya mun laifi, kuma na yafe mar, ya ƙara zuwa ya ƙara mun laifin, kuma ya ƙara dawowa gaba na yana roƙona yana cewa in yafe masa, ku shida na yafe masa. Allah zai ce mala'iku ku shida duk laifin da zai min daga yau ma kafin ya min na yafe mar. Amma waye wannan bawan? Kai ne koyi. Shi da kisin yake. Shi yasa Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa kada wannan hadisin ya ruɗe ka. Ka je ka buɗe kofa ka ta zunubi kana tuba, ai Allah ga hadisin Bukhari ba lalle zama kai ne bawan ba. Ka dinga kuka wannan kofar. Ka dinga daukan wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran, ka dauka ka sa a tunaninka kawai. Kai duk laifin an tafi Allah zai kawo shi. Ranar kiyama zan gan shi, barin hakura kawai. Balle kuma Allah ya fi min basu ya ga dama, barin hakura. Sai ka rayu cikin aminci, Allah ka raya mu cikin aminci. حديث الرشيد التسعين حدثنا أبو عاصم بن حيوة حدثنا عقبة بن مسلم سمع أبا عبد الرحمن الحبلي عن السنابهي عن معاذ بن جبل قال أخذ بيده النبي صلى الله عليه وسلم. معاذ بن جبل yace wata rana muna tafiya sai manzo Allah ya kama hannu ya rike haka kare da annabi yake son sahabbansa. Wata annabi ya kama hannun sahabi ya rike, suna tafiya tare, annabi ya rike hannunka. Wata annabi ya dauki hannunsa ya kan kafadar sahabi fa, suna tafiya annabi yana bashi labari. Haka annabi yake. Wani lokaci annabi ya kamo sahabi ya rungumo shi jikinsa haka, suna tafiya tare. To wannan karan annabi ya kama hannun Mu'azu dan Jabal sai ya ce ya Mu'az. Annabi sai ya ce ya kai Mu'azu. Qultu labbaika, nace amsawa gare ka ya makin Allah, amsawa gare ka. Qala uhibbuka. Ya ilaha illallah. Annabi ya ce Mu'azu ina son ka. Wala Mustafa, annabi ne fi yace Mu'azu ina son ka. Ina son ka inji annabi. Kai ka san Mu'azu baya da datti ne ai. Annabi baya sa abu sai mai kyau. Annabi mai tsafta ne, tsarkakeke ne, baya so sai mai tsafta sai tsarkakeke. Inda Mu'azu na da wata matsala, annabi zai so shi ba. Annabi ne lissafawa sahibu sirruhu, ma abocin sirrinsa. Annabi lissafa sunan munafikai gaba daya. Huzaifa, annabi lissafa shi sunan munafikai duka. Inda yanzu Mu'azu dan Jabal yana cikin wancan list din, annabi zai ce na san shi? Ya ce ina son ka. Qultu wa ana, Mu'azu ya ce ni ma ya makin Allah ina saka. A dole da ma su annabi mana. A wata riwaya ma yace bi abi anta ummi ya rasulullah. Yace annabi wallahi san da nake ina baka fansan mamata da babana ya ma'aikin Allah san da nake maka. Wa ana uhibbuk, yace ya manzo Allah ni ma ina son ka. Kala annabi sai yace ala uallimuka kalimatin, ala uallimuka kalimatin, yace ya manzo Allah yace bazan koyar da kai wasu kalmomi ba. Taqulu hafi duburi kulli salatika, ka dinga faɗin wayannan kalmomin a bigiran ƙarshen kowace sallarka. Idan kayi sallama sai ka ce qultu na'am, sai nace ya manzo Allah koyar da ni. Kala annabi sai ce qul ka ce Allahumma inni, Allah ka taimake ni, Allah ka taimaka min ala dhikrika wajen ambatanka. Ba ne kace ambatan Allah ne hada da karatun Qur'ani. Ambatan Allah ne ai ko? Ambatan karatun Qur'ani. Inna nazzalna dhikra ko wa inna lahu lahafizun. Qur'ani yazo ma'ana adh-dhikr. Hailala ambatan Allah ne. Istighfari ambatan Allah ne. Salatin annabi ma annabi ya salatin amma ambatan Allah ne. Daka sai Allah ya taimaka maka zaka yi rayuwa kana ambatan Allah sosai. Wa shukrika, Allah ka taimaka min wajen in yi maka godiya a duk abin da ka bani, imma na duniya imma na lahira.
akwai abin da Allah zai baka a duniya zaka mora, amma to Allah ya taimake ka gode wa Allah kan wannan ni'imar ma Allah ya sai ya agaza maka zaka yi. Idan ubangiji, malamai suka ce idan ubangiji ya bude kofofi guda biyu, Allah na so ka ci nasara a rayuwarka ne. Kofa biyu in Allah ya bude maka su to yana so ka ci nasara ne. Abu na fari, Allah ya bude maka kofan ka roƙe shi. Malamai suna cewa duk wanda Allah ya azurta shi da yayi roƙo to Allah kuma ya azurta shi da an sa masa. In dai zaka iya nacewa ka dinga roƙon Allah, ka dage kana roƙon Allah, ka dage to kullu kana cikin samu, Allah zai na baka. Mun ji daya? Abu na biyu shine in Allah ya baka kuma zaka yi ƙoƙarin ka gode masa to ba za ka rasa ba. wa ta'azana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum na azabi la shadid. Allah ya ce na shelanta muku, ubangijinku ya shelanta in Allah ya baka gode, Allah ya ce automatic zan ƙara ma. In na ƙara baka shi ma ka gode, Allah ya ce zan ƙara ma. In na ƙara baka gode, Allah ya ce zan ƙara maka. Wasu masu kuɗin da kuke gani fa wallahi ba zallan nema bane ba ya tara musu kuɗin. Wallahi Allah ya ba su kuɗin ne suke godewa har kuɗin ya zama inda ya yi. Ba wai ne zafin nema da iya dabarun kasuwanci bane. A'a, wanda zaka kawai iya jin carbi ne. Allah kullu yana alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. Wuni zai na alhamdulillah. Allah ta kawo kwastomomi. Wannan yazo ya siya ya tafi sai ya ce alhamdulillah Allah na gode maka. Yana gama godiya wani yazo. Yana gama godiya wani yazo. Da wannan ne ya tara dukiyar, shine sirrin kawai. Wani mai kudi zaka ji ya ce yana yin hamdala a rana 10,000. Alhamdulillah 10,000 yake. Alhamdulillah 10,000. Kai gashi nan baka da kurira baka yin guda 100. Kawo zakar ka kwari. Allah kuma shi ya tara yin 10,000. Wallahi shine sirrin samun sa. Kuma ka rike in Allah ya baka gode masa, wallahi za ga Allah ya ƙara maka. Wannan ba wani kar ma ka yi dogon tunani. To shine manzo Allah yake cewa wa shukrika, Allah ka taimaka min wajen dinga gode maka, wa husni ibadatika, Allah ka taimaka min kuma in dinga kyautata bauta gare ka. Shi yasa manzo Allah ya ce Allah yana son bawa idan yana aiki ya zama yana kyautata ibada shiga Allah. In kaga bawa in zai ibada yana yin ta mai kyau, sallar shi mai kyau, karatun Qur'ani shi mai kyau, azkar ɗinsa ba suwana ba, subhanallah mai kyau. Imam Bukar Allah ba suwana yake ba, mai kyau yake yi, mai kyau, babu coge ko kaɗan baya coge. Yanzu kaga akwai da za a ga a jan cirbi za a ga yana yin coge, za a ga yana ja, to kaga kuma za a ga yana ja wai ya gama. Na taɓa tambayan wani na ga yana ya ce ai in dai ka riga ka ji adadin ya samu ko guda 5 ka faɗa shikenan. Malaiku ne suke jawo mutum. Hadisi 191 حدثنا مسدد وخليفة قال حدثنا بشر بن مفضل قال حدثنا الجريري أنا بالورد أنا بمحمد الحضرمي أنا بأيوب الأنصاري قال أبو أيوب الأنصاري يتشي قال رجل ونمتمي سنش رفعت بن رافع الزرقي عند النبي يزو يتشي النبي صلى الله عليه وسلم ونمتمك أوجم مزال الله صلى الله عليه وسلم يتشي الحمد لله yabo ya tabbata ga Allah hamdan kathiran, godiya ta tabbata Allah godiya mai yawa, tayyiban kyawawa, mubarakan fihi masu tarin alkhairai cikin su. A ruwaya dake Abi Dawud an dago daga ruku'i ne, annabi sai ya ce sami Allahu liman hamida, ba muna cewa rabbana wa lakal hamdu, mu ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi wa mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, muna faɗa ka ba. Shi kuma da aka dago annabi ce sami Allahu liman hamida, da yace rabbana walakal hamd sai yace alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Fa qala annabi sai yace man sahibul kalima, annabi da idan da sallar sai yace jama'a wa ya faɗi kalmar nan ta dazu. Fasakattu, shi fa'a din bin rafi sai shiru. Nan malamai suka ce akwai wani abu da ya kamata mu lura anan.
ka'ida shine idan annabi ya nemi mutum mai abu ba wa annabi shiru, haka ne? Ya annabi zai cewa ya faɗi kaza kuma kai shiru, ka isa kuma kai ne fa, me yasa zai shiru? Ai laifi ne annabi ya ce waye kaza kai shiru, ai laifi ne ai. To amma yanzu anan gashi mun ji yayi shiru, har ma yake cewa wa ra'a annahu hajama minan nabi ala shay'in kariyahu, har ma yake cewa nayi tsammanin fa na faɗi wani abu ne wadda ya bata annabi rai. Amma kuma kaida ai annabi sallallahu alaihi wasallam taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'ai ba'dikum ba'da, kada ku mai da kiran annabi tsakaninku kamar kiran da kuke wa junanku da junanku ne. Kiran annabi ya fi kiran kowa daraja. In annabi ya kira ka zo kawai, annabi ce wane ka ce na'am kawai, ba a so kai dile, annabi ne fa. To shi wannan ya kai shiru. Sai malamai suka ce abin da ya faru shine yayi tsammanin yayi laifi. Wasu malamai suka ce da yake yayi tsammanin yayi laifi ne shi sa yayi shiru. To suka ce sauran malamai suka ce to ai ko laifi yau annabi yin shirin ya fi laifinsa na yin shikin ansa annabi ya fi laifinsa muni. Ya ki amsa kiran manzon Allah ya fi laifin da ya yi muni. Suka ce wannan ba dai bane. Wasu suka ce abin da ya sa ya yi shiru saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa kwarjini ne. Tun da ya ga annabi na tambaya sai annabi ya masa kwarjini, da aka tsorata ya yi. Sai ya kasa yin magana, yana so yin magana amma ya tsorata sai ya kasa magana. A ƙa'ida kuma shine duk lokacin da mutum ya tsorata ya kasa ana bashi uzuri. To amma kuma ya zami da sauran sahabbai da sun san me ya faɗa, su ma ba su ga annabi gashi ya faɗa ba. Su ma sun yi laifi kenan ba? Sai malamai suka ce ta iya yiwuwa yana bayan sahu ne, shi yasa ba su san waye ba dan a bayan su yake. Wasu suka ce to idan kuma sahun da mutane fa ai sun san waye faɗa, sai suka ce zai iya yiwuwa wanda ya faɗa din ya faɗa da yake kowa yana tasbihin sa ba su ma ji me ya faɗa, tunda su tasbihin su daban nashi daban, sai hankalin su bai je ba, annabi sai ya ji. Kun gane karatun? Annabi sallallahu alaihi wasallam kala man huwa, annabi sai ce waye ne shi? Falam yaqul illa sawaban, annabi sai ce ya kwantar da hankalinsa, bai faɗi ko ba sai abin da yake daidai. Daidai faɗa ba laifi bane. Fa qala rajulun, wani mutumi sai ya ce ana, shi wani rufa'an ne sai ya ce ni ne ya ma'aikin Allah na faɗi kalmar dazu, arju bi alkhair, yace amma wallahi ya manzon Allah alheri na fata ba wani abu ne da nufin mara kyau, alheri nake nufi. Fa qala, sai annabi ya ce wallazi nafsi bi yadihi, kenan wannan zikirin mun kula ba annabi ne ya koyar da shi ba, ijtihadin sa ne. A zamanin annabi ana yin ijtihadi, in ya dace da abin da Allah ke so Allah zai barka, in ya kuskure Allah zai hana. Kaman Bilal ibn Abi Rabah da yake yin alwala a kowane karyewan alwalansa, in ta karye zai yi alwala, in ya karye kuma sai ya nafila raka'a biyu. Annabi sun yana yi ba yi. Annabi da ya je aljanna sai ya ji tafiyar Bilal takalmi a gaba da shi. Washe gari sai manzo Allah ya ce Bilal, kai Bilal, wai me kake ne a gidan aljanna ji tafiyar takalminka a gabana? Sai ya ce wallahi ya ma'aikin Allah ban san wani abu da na san ina yi ba, in ma akwai to yana da ta ka'ida, na fi son zama cikin alwala. Idan kuma alwala ta karye ya manzo Allah zan sake. In na sake zan ce to tunda har nayi alwala in yana fi da raka'a biyu mana, to sai yana fi da raka'a biyu. Manzo Allah ya ce wa zaka wani ne baka aljanna. Kenan ko kula tunda annabi ya tambaye sa, kenan ba annabi ya koyar da shi ba, ijtihadin sa ne annabi ya tabbatar. To shi ma wannan mutum ijtihadin sa ne, amma yanzu annabin da zai tabbatar din ko ya hana ka ya mutu, yanzu babu wannan kofar. Kai yanzu ba a yadda ka zo ka dago daga ruku'i ka fara wasu tsare-tsaren ka ba, a'a me tabbatarwan baya nan, me hanawan baya nan. An rufe kofar. Wanda zai iya cewa a yin ko kar a yin kai ijtihadin yanzu baya nan, da kai kofa ta kulle, ta kulle maka. Da haka manzala sai ce ayatu 13 malakan, annabi ce na ga mala'iku guda 13 yabtaluna ayyuhum yafauha ila Allah azza wa jal, suna ta rigengeniya, suna ta competition, suna ta rigengeniya, guje waye zai daga ta kai wa Allah kalmar. A wata riwaya manzala ya ce suna ta rigengeniya, kowa ya zo da abin rubutawa, waye zai rubuta ladan? Sai malamai suka ce duk riwaya ɗaya ne, idan sun zo suna ta rigengeniya su rubuta, in sun kuma sai su dauka su kai wa Allah. A wata riwaya kan ma annabi ya ce sun yi su ciccibe ta, girmanta ya fi ƙarfin mala'ika 13.
ka san mala'ika kuwa annabi ya ce na ga mala'ika jibrilu fike 600 dauriya dan kankanin ya tokare sama. Jibril ya sako kasa ne ba babban ya daga ba, dan karamin wanda daga shi babu wani kankantan ya kare da ya daga shi kada ya tokara sama. Idan fa za a hamba da duniya ba fa Allah sai ya ga yin mala'iku fa, mala'ika daya sai a ce fifice ka dan karamin bige duniyar, wallahi da ka san na bige roban nan, wallahi ka bige duniya. Na rantsi da Allah alebor yanda ka san na bige roban nan, wallahi kai bige roban nan ya fi wahala ma. Idan ga ana ta iskanci a duniya Allah ya kyale mutane, wallahi lokaci Allah yake jira. Amma mala'ika ɗayan Allah ya ce hambara duniya, wallahi al'azim hambar wannan wallahi ya fi shi wahala. Kan fiki ya tokar sama da ƙasa? In mala'ika yuzi ya buɗe fifikiyar shi duka duniya ba ta ɗauke shi ba. Dan ƴar kankanuwa ce nawa take gaba ɗaya ma? Dukkanta nawa take? Manzo Allah yake cewa law anna dunya tazinu inda Allah janaha ba'uda, inda duniya a wajen Allah girmanta nauyinta ya kai fiffiken sauran da ke cizon ka, da kafiri ba zai sha kurban ruwa ba. Kallon da Allah ke wa duniya wallahi bai kai fiffiken sauro ba. Kun gane karatun? Kai yanzu kai fiffiken sauro ɗan gai ba, to girman duniya a wajen Allah fiffiken sauro ya fi duniya girma a wajen Allah. Yar kankanuwa ce, yar firce kawai. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghithu. Amma wai kana cikin tare kana wani kumbura. Allah yana cewa kai kana cewa Allah ba za a yi ba. Ya hayyu ya qayyum. Allah ya kyale mutane fa kawai. Da haka da kake ganin Allah sarki yana kamar kana ganin Allah sarki, Allah yana ganin abu kaza. A'a, ai duniya ce ba akwai mace ita wajen Allah kawai. Ba akwai mace. A cikin halittun Allah ma kwaya nawa ce. Yar ficil ce, yar kankanuwa ce. Na to ga muku wani lissafi ai sati 3-4 da wuce ba. Inda za a ɗauki duniya a zuba a cikin rana, sai an zuba duniya kusan 3,600,000 kafin rana ta cika. Duniyan nan rana kafin a cika ƙwallon rana. Musawa 3.6 miliyan adadin duniya zuba kafin a cika rana. Wani ita mamukar. Da haka duniya me ce? Shi ranan ma da kake kallo a taurarin da Allah ya yi, a sha'arawi a cikin mujatul Qur'an ya ce rana digirata ta ninka duniya ba adadi, ya ce rana a cikin taurarin da Allah ya a sama yar jaririya ce. Abin da Allah halitta in ji sha'arawi ya ce a halittar Allah ya a sama jaririya ce, yadda ka san kamar wata tsakuwa take a halittun Allah da ke sama, kamar wata tsakuwa ne. Allah ba ta kai wani kwankwala ce ba, in ana compare ɗinta da wasu halittun da Allah ya sama ba, ba ta kai girman ba ta wuce tsakuwa ba kawai. Duk ranar ma kanta ba fa duniya ka fara ranar kanta. Da haka mene wai abu ya fara a cikin wani yar abar har waje ta da Allah hankali? A kai haba da Allah, kai babu. Malamai sun kwatanta da Allah ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa, ba wanda ya san adadin dinan sojojin Allah na mala'iku sai shi Allah. Malamai suka ce yadda zaka gane kwakwalwarka ta kama, simple example shi ma kuma ba haka bane, ana faɗa da hankalinmu ya kama. Idan kowane mala'ika daga sama zai sauko ya dauki tsakuwa kwaya ɗaya rak ya koma, wannan ya sauko ya dauki tsakuwa kwaya ɗaya rak ya koma, tsakoyin duniya za su ƙare ya zama babu ƙasa a duniya gaba ɗaya, mala'ikun Allah ko ɗaya bisa 1000 ba su sauko ba. Kai rough lissafi, a rough lissafi yanzu ana maganan duniya na da 4.3 billion years. Duniya tana da shekaru biliyan 4 da miliyan 300 ne, abinda lissafin masana yake nunawa. Tun da Allah halicci wannan duniyar, Baitul Ma'mur mala'iku yake shiga, in ka shiga kawai da ta can sun yi layin ka ba zai ƙara zuwa ba za ta shi kiyama. Ka lissafa kuma kullum ba mala'ika ɗaya fa, 70,000 malakin, mala'iku 70,000 suke shiga a rana. In 70,000 sun shiga yau, yanzu yau din nan 70,000 sun shiga. Tun da aka halicci duniya layinsu bai zo ba sai yau, kuma layinsu ba zai ƙara dawowa ba har za ta shi kiyama. Idan yanzu aka lissafa 4.3 billion multiplied by 360 multiplied by 70,000, calculator zai saba da lissafi?
babu man shine lissafi ba 4.3 billion multiplied by 360 multiplied by 70,000 infinity. Wannan fa duniya bata kare ba. Shukran Tahir. Bai sa an kaga dan adam yana abu sai ka ce Allah ne. Da yake Allah bai dauki ko duniyar ma mene bane tana ku da kuke cikin ta. Shi yasa kake ganin kana ta abu Allah yana kyale ka fa. Allah kana ta abu ka Allah yana kyale ka. Lokaci ne akwai da Allah zai ramda kowa. Wallahi. 3.6 kula da jika leko mana ranar da aka manzala ya ce na gama da yaku suna ta shirno waye zai rubuta ta farko. To sai mu tashi hadisin shiga ban daki ko hadisin annabi da addu'ar da manzala yake da zai shiga ban daki. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin